أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن mu ha gonakanmu ba su ciwa da cikin dubara, gonakanmu ba su amsuwa dubara, ko ka je ka nuna ka ce wai ka je ka faɗa ma sarki ga abin da muke yi, tunda ba ka iya masa gonakanmu da dubara. Ai da mana duk burin ku shi gonakan mutane, ma'ana hira da ke da kwarai tun da dai ba ku amsa da kanku, amma za ku je ku nuna wa sarki ga yadda za a yi a masa gonakai su shiga hannun sarki ba ya. In ba haka nan ba a jingina a yana wani ramkace abin da dai kuke ni kenan. Yau tun da ta gama da ku wallahi hira da ke da ku, in waɗan mai za ta wallahi sai na ci kutumar buro ubanta, waɗan mai za ta sai na ci kutumar buro ubanta, balle kai garba na sani kai jahili ba kuma sa abin da ke cikin duniya, wallahi ba ka sa abin da ke cikin duniya. Duk awon da kuka ce akwai na da shi ya za ku ai sai namiji ya sai aiki wani abu, sai namiji ba mace ba, namiji shi ya sai aiki wani abu ba mace ba za ta aiki wani abu. Biyan kwan suna zuwa yin kuɗi da muka zana da su, ni ban taɓa mutum magana banza ba, ni sai ran baka magana ka zama mana mutumin kirki, ban baka magana banza ba. Wato tun da ba ku yi a masa gonakai hira da ke da ku an san dabara zai gonakai sai ta nan mutane. Ha? Na kuɗin ba ai namu ne, na kuɗin ma namu ne. In kuka ɗauko hira sai ma kure ku da garin ku ta garin duka ma. Garin duka ku ta daga cikin shi. Kafuran banza kafuran wai mutumin da hirar da ke da kai mushriki, hirar gawa ma sai ka je ka ɗauka don kai magani a zanki biyar ka baka san komi ba. Ai ne na duniya, ku ne baka san komi ba, kana zaune cakir ɗan kaje ko bayan gari baka yi wankiya ba. Yake in mai dan mai yaran iska kai hira da ke kai da sab mai ta ma ta sa kai kwance uwarka kai zina da uwarka, ka zo ka dauki kanka cikin mutane, kai ka ma sa wani kidi cikin duniya. Duk mu da ka sana malama ba sana tare kai baran ba su aikin da suke ba, har an mutum ya sa aikin da yake ba kai bi ka uban kama da ya zama miya ta tsaya zama. Wato da ka tashi ga uban kai yadda da ke ko yana gama kai ana kwace gonakan mutane yana mika wasu, kenan hira da ke kai kuma yanzu ka hito da tsiya kai ko ta halin kai ma irin wannan abin za kai. Ha? Ku zina aikin ku ne kuma ku kwace gona kama da kuma shine mace to wai da ina ma kuka samu takira, yaushe kuka zo takira, yaushe ne kuka zo takira daga dan shan me shike na ku masu gari ne shike na kare ban za kare wuri ba sarki ne ke ta maka shi wala a gidan sarki. Ina wuce abin da yake tunani ku shike nan ku magana wajen sarki kaza shike nan ban san magana ba, shike nan a kwace gona kai shike nan a yingina shike nan ba kudi shike nan sarki sai daga ba ku kuma mutane ya kuke na yi ku sanan haka nan ba yi ku ke ta maka mu ke wajen iko ni ku sani cikin duniya ya halle ma irin ku kai mutum da ummi ke sune ba goburi kan kana faɗin mutumin banza a duniya ka zo gare ka tsaye kafir mana kuffar irin ku ne ka sani cikin duniya. Kai hankali da kanka, aikin banza ne duk a wannan yake nan ka tsara ni ba yake kamar gaba na kake abun, kuma din da muka shiga kawan dogara wallahi ta ku ta kare sai na ga dabara kuma kun sako na mai gari dan mai narka mu wata so 100, mai gari dan mai narka mu wata so 100, ari ya narka mu wata so 60, kai ga dan uban ka ya narka mu wata kuma hira da kai ka san ka tabbacin kuma sai na faɗi ba tun yana karami ya kai kuma abin da ake so kowa ya san yake so da